Wannan shine Mansa Musa, wanda ko a tarihin duniya ba a taɓa mai kuɗi kamansa ba. Mansa Musa ɗan ƙasar Mali ne, wanda shine sarki na 10 a 14th century. Mansa Musa shine wanda ya karya farashin zinari a lokacin da yake zuwa hajji a shekara ta 1324, wanda ya yada zango a Cairo ta ƙasar Egypt, wanda tarihi ya nuna ya tafi da aƙalla bayi sama da 12,000, wanda kowannensu yake ɗauke da ɗanyen zinari wanda nauyin shi ya kai kilo 1,800. Mansa Musa shine ya ɗauki nauyin tafiyar, wanda ta haɗa akwai raƙuma guda 80 wanda kowannensu yake ɗauke da ɗanyen zinari wanda nauyin shi ya kai kilogram 136. Sannan tarihi ya nuna Mansa Musa yana gina masallaci a kowace ranar Juma'a. Wannan shine labarin Mansa Musa Part 1. Biyo mu domin jin yadda ta kasance. Mai karantawa Mr. Complete. Sannan za ku iya biyo mu a dukkan shafikanmu na sada zumunta. A Facebook Mr. Complete Computers, a YouTube Mr. Complete Creative, a TikTok Mr. Complete. Sai kun zo domin mu haɗu a Part 2.